tunda an gaya maka cewa tana da ciki kuma sannan ta yi nadama tana tunanin me za ta gaya wa ɗan da ta haifa akan abin da ya faru tsakaninta da mahaifin shi. So bai kamata ka bari ka hukunta yaro akan laifin da mahaifiyar shi ce ta yi. Ina ruwanka? Fatima ta bace bata bace ba me gano ka? Baba, soyayya ba karya bace. Ko da aure bai shiga tsakani da Fatima ko muna so ko ba mu so dole ne sun ci gaba. Nake bi kwararo sako lungu na gaya da mutane Fatima na da uba Fatima har yanzu rasuwa na yake gaban sa. Yanzu mun munu menene abin yi? Idan an amince gobe zan zo in ya so a daura min aure da Fatima. Kaga wannan matsaloli da cece kuce duka ya kare. Kaga hamma kuma za ta samu lafiya abinta. To shikenan mumuni. Na wakilci kowa na baka auren Fatima. Na zama angon Fatima. Ban iya yin zaman aure da kowa saboda ina da wanda nake so. Amma ba an ce baya son ki ba saboda baki da uba ba. Shi yasa muka samu miki wanda kowane ne ya same ki zai aure ki. Kun kira da wannan lamba kamar da wannan lamba? wato ce take waya? Kamar ya wace ce ni? Wannan ka kira lamba ta ka ce wace ce ni to ni mata aure ce kakka sake kiran wannan layin.